anan muna a garin Tebaram na cikin jihar Tawa kusa da iyaka da Mali wanda ke zama ɗaya daga cikin yankunan ƙasar Niger inda matsalar ta'addanci ke yin barazana ga makomar ilimin boko matsalar da ta tilasta rufe makarantu da dama ƙauyukan da ke kewaye da garin na Tebaram yau yanzu shekara 3 da aka rufe kwalaishi shekarar suka zaka ta horkon nan ba a samu 40 sun ka kare shekara ba kuma kullum abu ba yake ci to kuma yau ƙara da ƙarau sai gashi bana an rufe ma école primaire ma ta wannan zone gaba ɗaya duk an rufe kuma innelo kawai école primaire akwai plus de 400 quelque élèves shekaru bayan kwaso su daga garuruwan nasu na asali zuwa garin na Tebaram domin ci gaba da karatun su wasu daga cikin ɗaliban sun so ma nuna kosawa da zaman su a wannan gari tare da bayyana shawara komawa gida domin ci gaba da karatun su mun hito daga école innelo mun zo babu makarantar yan ta'adda sun dami mun babu karatu mun dawo na yanzu abinda muke so a karo mana tsaro can garin mu koma ta inda iyayenmu mun karatu sai dai shekaru 3 bayan kwaso wadannan daliban makarantun ƙauyuka zuwa garin na Tebaram akasarin daliban sun yi watsi da karatun nasu a cewar shugabannin makarantun lokacin muna da yaro sun 140 yau yin gare nake magana yaro 58 ne ke ci gaba da karatu kawai ke ci gaba da karatu nan Tebaram da mun ka dawo sauran sun bari kenan saura sun bari saboda sun ce nan babu inda za su zama kuma har yanzu dai akwai dadarayen tunda mutane ana ganin su da mota na har yanzu suna nan ga amsa kudin da suke saba amsa wanda suke ci ma zakka wadanda aka girke a nan cikin garin Tebaram kam akwai dama saboda tsoron da ake da shi da nan cikin garin Tebaram yanzu gaskiya sai in ce alhamdulillah me sauran garuruwa shine muke kira gaskiya a san matakin da za a duka ya zamanto in ma ba su iya zuwa dare a san matakin da za a duka da iko yana can in suna ganin iko kenan ba za su zakkwa su kwantata mutane domin tunkarar wannan matsala ta tsaro a wannan yanki dai mahukuntan kasar ta Nijar suka girke wata bataliyar soja a garin na Tebaram wanda ya sanya a yanzu karatu ya soma tafiya daidai a kwariyar garin kamar da yadda shugaban kungiyar ɗaliban garin ya shaida wa DW abinda ni nake gani cewa lalle in dai a hakan ga hanya tahiya ta tahi yanzu abin ya fara samun canji inda ga muna yanzu bisa lahiya lau muna zuwa makaranta mutai mu yi lakwal babu wani kwankwanto mu a ganin nan ga bisa duci ga can nan ga ko ina muna ganin militar dai wanda muna ganin su ne ke kula da lahiyar to amma ganin irin yadda matsalar tsaro ke ci gaba da addabar ƙauyukan da ke kewaye da garin na Tebaram tare da lalata harkar karatu mahukuntan kasar ta Nijar sun sanar da shirin faɗaɗa matakan tsaron da suka ɗauka daga ƙauyen garin na Tebaram zuwa sauran ƙauyukan da ke kewaye da shi sojojin nan an aika su a Tebaram peloton guda na garde national aka aika a Tebaram kuma tun lokacin nan mu ce alhamdulillah suna nan suna zamne suna aikin su kuma mun ce musu su karasa karfi dan kwanciyar hankali ya tabbata wannan wajen in Allah da zasu tashi su yace idan ka dai ko baya ga garin na Tebaram gwamnatin kasar ta Nijar ta girke a baya bayan nan sabbin sansanonin soja a garuruwa da dama na yankin irin su Takanama da Bagaruwa wadanda ke kusa da iyaka da kasar Malin abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da matakin da mahukuntan kasar ta Nijar suka dauka za a yi wajen inganta harkar tsaro da tsira da martabar ilimi a wannan yanki Alisa 92 kasar ta Afzal Muslim